wannan wai ya ce malam shin total na nepa bill wanda suke tarawa gida yana daga cikin bashin da ake bin mai gidan ko baya daga ciki, saboda muna so mu biya wa mahaifinmu ne da Allah ya yi wa rasuwa, tunaninmu bashi ne, kudin ya taru kimanin 400,000. malam muna buƙatar ƙarin bayani. Allah ya ji kan hajjiya kuma ya ƙara lafiya da nisan kwana. Amin. Ai bashi ne wannan, tunda wutar da ka sha ai ba taka bace, saya kai ana baka kana biya, da wutar nan kake samun haske, wanda inda ba don haka ba sai ka sai diesel ko sai ka sai fetur, da wutan nan kake sanya fanka ka ji sanyi, watakila ma hadda AC, watakila ma hadda hitar ruwan zafi, watakila ma hadda abubuwa hadda kuka ta lantarki. Duk wannan hidima ce ake maka, ba a kyauta ake maka ba, biya za ka yi. Ma sa kawo ko in ma ba su kawo wutar ba, in ba su kawo wutar ba, amma akwai mita da take nuna ga wutar da ka sha, ga wutar da ka sha, wannan mitar ku tsaya. Kasan mutane da yawa suna kuka a kan nefa. na kira ma'aikacin nefa haifu biyar har da shugaba a kan mitar da suka samu da ba ta yi musa. Wato idan kana tantama, in kana tantama da bil din nefa da aka kawo maka, ka je ka kai kara, ka je ka kai musu kara, ka yi petition, ka ce baka yadda ba, amma ka kawo hujja. Kuma gara kai ka zamanto cewa kai kake bi bisa ya zamanto kai ake bi, gara ya zamanto kan cewa haƙƙinka ne wanda ranar alkiyama za a iya biyan ka, bisa ya zamanto kan cewa ranar alkiyama kai ne kake da haƙƙin, za ka yi bincike, za ka lalubo don ka biya haƙƙi. Gara kai ka biya haƙƙin da yake kanka, bisa ka ce kai ba za ka